to yanzu dan Allah kin zo duniya baki ci kaza ba, kin je lahira an jibge ki, dan Allah akwai asarar da ta wuce wannan? Tambayan ku nake, akwai asarar da ta wuce wannan? Akwai wacce fa wallahi tun daga ran da mamarta ta haife ta har yau bata taba cin kaza guda ɗaya ba, bata taba cin kaza ƙwara ɗaya ba. Ta dai tasa kaza yanda na tasa wannan tishu din a gabana, a ce wannan kazar ita kawai aka ijiye mawa, ta ci ta cinye ta ko ta ci ta bata taba yi ba tun daga ran da mamarta ta haife ta. Yanzu dan Allah ki je lahira a buge ki, akwai bala'in da ya wuce wannan? Kin sha kunu da safe, an yi tuwo da rana, da daddare kun kuma yin tuwo, ko an yi dambu, ko kun yi hikima an yi dan wake, ko an yi fate, kuma ki je lahira kin sha fate, ki je lahira a buge ki, ki je lahira a kai